Maya ke faruadani. Ya unikam dari dole masainachi. Zonan janzu namana. Yasaika ya bawa ayaza kinta. Kayi mainene hakan kuma wayiyo. Kai menene hakan kuma. Karkadamu zang wanke makajikinka yanzu. Ato wanka masa jikin magani. Kai mainene hakan kuma. Zanga tayanda zeka wanke masa jikin. Towaini yauma yake faruane narasama yake imindadi. Hai karkadamu ga abunda zai makadari ainan.